yunwa ta wuta ta kula mata ne. Budi niga. Me da na ta sa abinci a gaba kawai ya yara kuka take yi. Yagen yaro da uwarka da uwanka ni yanzu. Ci da cokali ma samun dama ne. Iru yaro. Kaga da ban taho da ruwa ihiru yaro alhamdulillah Allah ya kawo yaron da zai ci da bako. Yaro, me yake damun ka kake ta kuka? Allah duniya ta dai na zuba magani. Na zuba maganin bera mutum mutuma. Shikenan duniya ta bako ni kuma kwalama ta na ci. Inna lillahi wa ai ba kai ne da jimami ba. Ni ne da jimami. Ba kai ne da jimami ba, ni ne da jimami yaro. Yaro ba kai da jimami ba, ni ne da ba kai da jimami ba, ni ne da jimami. wallahi nake gaya maka ai assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Jana'iza ta a kofar gidanmu. Mun zo sai jira muke sauran jama'a ba su zo ba. Assalamu alaikum. Jana'iza ta a kofar gidanmu. Zan bar duniya. Salamu alaikum. Kwaɗayi na ne ya ja mun. Salamu alaikum. Kwaɗayi. Kuma ka zo ka kara sani? Allah bi. Me yake wa kana ni? Abin da ka ban ka ce da magani a ciki na ci ina gaito jama'a su tura ta tun da wuri. Alhaji wasa in ce ma daman wasa ban sa maganin ba. Ba maganin ba. Ai mun ka dawo da alhaji wallahi gaba ɗaya.